da yake ka san Kano su daban suke Kano ba a daban suke billahi lazi ko da fitina ka zo mutanen Kano su bika yanzu kuna kallo fa sarakuna biyu a Kano dan Allah wani ya hakura ya bar ma daya dan Allah kuma kowa sarki ne ka dawo gidan Kadiriya mana Karibullahi dan wata man da sarka bara shi ne kaliban mahaifinsa yanzu an ƙara samu wani kaliba makwarari shi ma yana kwararawa shi ma shugaban Kadiriya ne kuma kowa da tawagarsa ka dawo cikin sunnan dan izalam wala ba zama lafiya ake ba idan ka zo bangaren Jos din ba daɗi idan ka zo bangaren Kaduna ba daɗi cikin dariƙan ma ba zama lafiya ake ba billahi allazi la ilaha illa huwa